Yan uwa sai mu kula, musulmai kirista namu ne, Najeriya ta mu ce yan uwana. Ina kira ya zama na lafiya mu ta ƙasa, Najeriya ƙasar mu ce. Najeriya ta mutu. Bismillah sarki ya Allah, ka daɗin basira jallalla, ka ƙara salati ga ɗan Abdallah, wurin manzo mai gaskiya, wurin manzo mai gaskiya. Allah ka ba mu zaman lafiya, haɗe kanmu ba hayaniya. Yan uwa mu duba al'amari, danginmu sun bi sun ƙare, dukiyarmu yau sun taɓarɓare, harkan ilimi ya ta gargare. A Najeriya sun sunce, yau ƙasar mu ta taɓarɓare. Rayuwarmu yau ta shiga kunci, wasu jihohinmu ba su bacci, tashin hankali ya hana mu bacci. Al'umma dai suna cikin kunci, wayo ni duniya ta mana ɗaci. Allah cire mu a wanga kunci, yaya za mu yi mu samu yanci? Gashi mun kasance ba abinci, ga mahallan mu nan sun gurɓace, gwamnati sai ki taimaka wa al'umma. Gwamnatinmu dai ki taimaka, sarakuna kuma sai ku taimaka, domin ku share mana kuka, domin ku ne iyaye. Kar ku bar mu dai mu yi alaye, gashi ba mu da ayyukan yi, gashi dai muna da bulayi. Talauci yau da ta mamaye, gwamnati sai ki taimaka, domin mu samu abin da za mu yi. Al'umma da ce mai haƙuri, Kiristan sai mu yi zaman amana, musulman mu ma sai mu kula, domin mu zauna babu gaba, domin dukkanin gudu ɗaya ne. Fata na mu zauna dai a tare, domin mu kauce wa ɓacin ranmu. Kun ga rayuwarmu sai ta yau daɗi, mu haɗa kanmu babu gaba, babu gaba. Allah sarki talaka, wayo ni duniya, me kuɗi
makaici. In baka da ba mai taimaka ma, yaya za mu yaudarar mu? Duniya tana ban tsoro, Allah shi ne abin dogaro. In Allah ya baka ba mai kwace ma, Allah ka azurta bawanka domin mu samu mu fita kunci.